Suna tsammanin cewa mata kawai kuɗi suke so ko kuma ka ba su kyauta ko kuma ka gaya musu kalmar kana son su. Baya ga wannan akwai wasu abubuwa da mata suna so. Ko za ku gaya min menene waɗannan abubuwan? Daga cikin waɗannan abubuwan akwai goyon baya. Mace tana son goyon baya, amma ka goya mata baya da wace ma'ana? Da ma'anar cewa lokacin da mace ta shiga wani hali, ta samu wata matsala, wata damuwa ta dame ta, wani al'amari ya cakuɗe mata, ta samu goyon bayanka. Ma'ana cewa aikin da za ka yi ko maganganun da za ka faɗa don kwantar mata da hankali da ƙoƙarin da kake yi don samar mata da mafita a cikin wannan matsalar da ta samu kanta, wannan shine goyon baya. Hakika mace tana da buƙatar irin wannan goyon baya. Idan ta samu kanta a irin wannan yanayi, mijinta ya taimaka mata wajen yadda ko da kalmomi ne masu daɗi, yadda ka nuna damuwarka da ƙoƙarin da ka yi na warware mata wannan matsala yana da tasiri hata a cikin ranta da kuma lafiyar kwakwalwarta.